na'urar ɗauka a kafta. Duniya buƙatar kowa ce, amma kuma waɗanda duniya ke buƙata kaɗan ne. Ya sassan abubuwa da mutan duniya ba sa buƙata, waɗannan tsiraru ke cimmawa. Ko da wani abu zai same su babu wanda za a tuntuɓa. Da ranar su yi faɗa da yunwa, da dare kuma su yi da duhu. Kan zuwa safiya komi ka iya faruwa. Kwanaki biyun nan barayi suna yawan shigowa ta nan, babu yadda ba. Kai, ku tashi a tashi, nan dakin kwana ne za ku Wai da Allah ku ya guri ku ya guri. Ku yi sauri mu buya ana. Kai, ku suwaye za ku alkewa mana cikwalkwali. Kai, waye ne wai? Kun ga wannan yara. Me kuka yi a nan? Marasa kunya nan. Marante. Kai, maza ku kawo su. Kamfanonin kwayoyi, maza ku watsa su ciki, maza. Ba da wanda ya ganku ba? San babu yalla bai. Marayu ne ai su, wa zai damu ko an sheke su. Kai, ga wasu nan sun gamu, maza ku kwawo musu su. Kai, ku zauna. Ku za mu gudu. Kai, kowa ya fura masa. Ku da gudu ba ku bari kama ku. Tsaya ba, wallahi yaran da kama shi. Sun ke da duka. Kai, wasu su kiwa ya ce. Ba za ku tsaya ba. Kai, kar ba ku bari yaran nan tsere na gaya muku. Ina har da suka yi ne kai. Yanzu Maza ku bincika. Ku duba ku je ina. Kai, duba ta can wajen. Ba za su yi nesa da nan ba. Sun ga komai da muke ciki. Saboda haka da ɗayan su ya rayu. In ba ma so su kai rahoto ga hukuma lalle ku ba ya shege su. Mu je maza. Maza mu je. Wasu ku su duba ta can wajen. Me na kukanto? Saboda sun ce za su kashe mu. Kawai mu kashe kanmu mu huta. Shi kenan mu kashe kanmu kawai. Idan wani jirgin yana zuwa, mu toshe kunnuwanmu. Kai, na ji wani kuka a ta can. Waye anan? Karamin yaro ne? Kai ba ni igiya. Barin duba. Yi sauri. Miko mana. Ga ta nan. Wayyo kansa. Yi sauri ka goge. Sai kuka yake ta yi mugaye kawai ba su san yaro ba ne. Wayyo jini ne fa. Mu yi sauri mu kai shi asibiti. Likita! Yana ciki. Yalla bai, likita dan Allah ka duba shi. Kinga, karbe shi. Likita, yalla bai ya kanin namu. Likita ya jikin nasa. Kun kawo shi a lokacin da ya dace. Yanzu ba wata matsala, amma ko digon madara babu a cikinsa, don haka baya da ƙarfi ko kaɗan. Ina mama? Ƙarya muka yi maka yalla bai. Ƙarya kuma? Mu marayu ne yalla bai. Da aikin gwangwan muke rayuwa. Wannan kanin namu tsintarsa muka yi. Je ki samu madara. To likita. To ku yanzu ya za ku yi da shi? Da za mu mutu amma saboda shi muka fasa. Saboda haka za mu tsaya masa ko da za mu rasa ranmu. Za mu sa shi a makaranta. Za mu yi masa tarbiyya. Da sana'ar gwangwan? Daga yau za mu ƙara dagewa. Shi kenan. Kun ce maraya ne ko? To daga yau ku dinga zama a can. Kafin wannan rana rayuwarsu tambaya ce, shigowarsa cikin rayuwarsu kuma shine amsa. Yau waye zai kwace ku iye? Kai! Yana bai da ya guri ya kanan mu ne fa. Ya guri ya kanan mu ne fa. Kai Rama, me haka ɗan nan? Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. A wannan shekarun? Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Ba wannan baɗan nan. Yayuna za su yi karatu ni kuma zan yi aiki daga yau. Me haɗin ka da waɗannan yara? Waɗannan hudun za su fara karatu a wajenku. Gunki,
a kowane ƙarni, a kowane lokaci, a kowane guri. Ka ce adalci shine zai yi nasara. A yanzu adalci na fuskantar barazana. Mafita ita ce samun wanda zai yaƙi wannan barazanar a yau. Ko ina yake, kowa yake gaba da shi. Ka bashi adalci, ka sa yi nasara. Kai! Da sunan neman amsa ka zo neman mutuwarka ne. A wannan rana, a kuma nan wajen, idan har ban aika ga kabarinka ba, to ni ba namiji ba ne. Kowane mafarauci gwarzo ne har sai ranar da ya fuskanci ingarman zaki. Ba kamar kai ba, bana da runduna, bana da tsoro a jikina, balle na ji tsoron mutuwa. Tun ina karami nake nasara akan mutuwa. Taho! Menene? Lafiya? Me wai? Kawu ne yawan tsilo. Garin yaya? Me yasa? Kawu wai me yasa? Mafarki nayi. Wai mafarki yayi. Akan me? Na me? Wani na Wai kana nufin wani ka kashe iye? a mafarkin. Ba. Shari'a yar baba. Ankara, jerin gwanin babban minista ya taso, Ankara. Yalla bai, hanya lafiya. Sabuwar. Kana nan ba? Taho. Ya kamata ku yi tunani, ya kamata ku gwabza, ya kamata ku kama. Halo, Yalla bai, wanda muke neman na Hyderabad. Hyderabad dai, me yasa to? Bana ce ba, amma tazarar mu mita 500 ce. In gama da shi ne? Tare da duk 'yan gidansu nake bukatarsa. Maza ka bi shi. Ga dukkan alamu komai yayi. Kundin makarantar su mata baya yayi kyau. Daga gobe za su iya fara zuwa karatu. Yawa, da kyau. Yawa, babansu an ce jami'in gwamnati ne ko? Wace ma'aikata? Shine babban kwamishinan zabe. Yanzu haka ma yana Bihar. Na gane. Yalla bai. Wannan shine iya bayanan da muka samu akan jami'in zaben Yalla bai. A soke duk wani zama da zan yi nan da sa'a guda, kada kowa ya dame ni. Yalla bai. Visakhapatnam. Bayan zaɓe wannan birni da aka sani da zaman lafiya ya hautsi ne. Jam'iyya mai mulki tana ja akan matsayinta na mulki, jam'iyyar adawa kuma tana ja akan ikirarinta na cewa al'umma tana tare da ita, saboda haka ba gudu ba ja da baya. Barkan ku dai. Barka da yalla. Fatan duk kuna lafiya. Dan takarar jam'iyyar mu kenan. Duka haɗa kai a mara mishi baya dan ya samu nasara. Ba ma buƙatar rikici. To Yalla bai. Wannan sirki na ne, shine dan takarar ku, kuma lallai ya ci. Kun fahimta? Wannan sirki na ne, shine dan takarar ku, kuma lallai ya ci. Kun fahimta? Sai kai! Sai kai! Sai kai! A halin da ake ciki yanzu gwamnatin tarayya ta ba su mamaki ta hanyar naɗa Buban Kumar a matsayin jami'in zaɓe na musamman. Wannan tsayayyen jami'in da ya taɓa cin kyautar karramawa ta President Award ga kuma iya gudanar da zaɓuka cikin lumana musamman a wajaje masu rikici irin su Kashmir da Nagaland. Kasancewarsa dan wannan yanki na Visakhapatnam ya ɗaga wa duka jam'iyyu biyun hankali. Kiri ke magana Yalla bai, gare ka. Na'am. Wata madaukar kaya ta yi ta nan daga iyakar Chhattisgarh, ina zargin ta. Tana shiga iyakar mu? Ku damƙe su. Yalla bai, mun yi kamuwa. Ku kwace. Babana na yawan faɗan wata magana. Kowane sabon gari za mu shige shi ne in ma da wuka ko da makudan kuɗaɗe. Mun shigo da duka biyu. Ku ne nan za ku yanke me kuke so. Yalla bai, sun kame wa ɗaukar mu fa. Yalla bai na wasu abubuwan ne. Yalla bai wai. Barka da Yalla bai. Sunana Ballem Balaram. Ni sirki ne ga shugaban adawa Pandem Parsuram. Ni ne dan takarar jam'iyya. Akwai miliyan 1,750 a madaukar da ka kama namu ne. Ungo, an aje mota a waje da miliyan 250 a cikinta. Naka ne. Amma ita wannan madauka ta mu ce. Abubuwan da kwace ba kudade bane jami'i. Ƙuri'un jam'iyyar mu ne. Kabar su. Jami'ai. Yalla bai. Ku kwace motar. Mun gode da hujja. Daga amsa cewar naku ne. Ku shirya takardu ku soke takararsa. To Yalla bai. Mene? A soke takarata? Nufin ka ba zan tsaya takara ba? Ai sai ka ma bar nan wajen.
ba a banza na share ɗaruruwan kilomitoci ba na zo nan. Dama na riga na zaɓi ƙwararrun mashaika saboda irinka. Da zarar na ce musu su duba min al'amari to sai an samu gawa a kowane layi har da na iyalanka. Ya dai tsoro kake ne? Abin da zai faru nake gaya ma, za a yi zaɓe a wannan birni kuma jam'iyyata za ta ci tutar mu, za ta ɗaga sama. Ka hana an ka isa. Ya hana in ya isa? Ba Isaac ba alawa bace da kowane jaki kare ko doki zai lasa. Fusata ce! Mu al'umma mu ne ke iya daga tutar da muka ga dama. Idan kuma aka samu akasi sai mu tuge ta mu huda ta a cikin turkinta. Kai! In ka zo cikin mutunci ne zaka koma cikin mutunci. Amma ya shi dan Allah mu je. Me ya faru haka yalla bai? Dan takara ne fa. Sirikin Malam Farsuram. Duk da cewa a yau shi shugaban adawa ne, dan takarar zama babban minista ne. A bisa doka, a dalilin dukan dan takara kamata yayi a kama kaninka. Amma ya ce kada a yi hakan. Ina ganin akwai wani shiri da suke da shi a ƙasa. Ba za su kyale wannan magana ba. Muna lokacin zabe. Ba ma buƙatar irin wannan. Kuma kai kafi mu rashin buƙata ma yalla bai. Me abun yi? Ina da wani shiri a ƙasa. Mene zai bada hakuri? Labari da damin sa, sirikin Fendem Farasiram wato Bellan Barram wanda ya tsaya takarar neman zamowa. Mace ce ta mara mijinta sannan daga baya abin ya dame ta. Shine wannan. Ba ma duk wannan ba, daga shi har iyalansa kawai ku cire rai a kansu. Yalla bai, don Allah yalla bai. Jami'in zabe ne fa. Hakan zai zama mana matsala. Don Allah ka yafe sau ɗaya dai a wannan karan don Allah. Je ka je ka ce masa ya zo. Nagode yalla bai. Nagode. Yaron zai zo har nan ya bani hakuri. Ku ba kai su burbudo mun barasa. Yalla bai gasi sun yi so. Gashi na kawo shi ya baka hakuri yalla bai. Ram. Na'am. Ka bada hakuri. Ka ba yalla bai hakuri mana. Ya hakuri. Ka ce ba za ka sake shiga sabgar su ba. Ba zan sake ba. Buban kuma a bada hakurin kaninka. Ban ga alamun tsoro ba. Ba dai ka ji sautin ba? Ko baka ji bane? Yalla bai, shi fa bai iya magana bane. Zan sa yayi a rubuce. Takardar neman yafiya rubuta. Rubuta mana. Ram ka rubuta. Rubuta. Ban yi rubutan Hausa ba. Rubuta da Turanci. Ka iya ne? Kwarai. Shi ma ban iya ba. Yalla bai dan Allah, rabu da shi ni zan rubuta. Abin da za ka rubuta a cikin wasikar ba batun ba da haƙuri ba ne, batun durƙusawa ne ka lashe takalmina. Abin na shi yawa fa, wannan wasikar ta ci ƙaniyarta. Taho mu bar nan, mu je. Ka ce na bashi haƙuri kuma na bashi wannan ya ishe shi, kawai mu tafi. Kai, ka san waye shi kuwa? Kai, ba ai wasu aka yi kamar sauran mutane ba? Ai ba daga sama ya faɗo ba. Kai, ka kuwa san ni waye? Waye kai to? Kai, waye wannan? Me sunansa? Fandem Farasiram ne gabanka. Kai, sai me dan kai ne Fandem Farasiram? Gare ka ga Ram ko ni dela. Kai, na rantse sai na saka fitsari a wandanka. Da gaske? To ga nan sani fitsarin. Ram, gani nan sani fitsarin gani. Ba zan yi fitsari da kaina ba ne? Da kai ne zaka sani ne fitsari? Ram zo mu tafi da Allah me haka? Dakata wai tsoron me kake ne? Ya ake cewa ma wai bera yana yi wa makauniyar mage. Ko ma me mun ji dan Allah. Dan Allah mu je. Fatan alheri jami'i. Ram ka rubuta wannan magana. Ta yaya naji ya ce wani abu? Fatan alheri. Barazana ce hakan? Ka shedi ne? Kai Fandem duniya ta mutum hudu ne ba bangarori hudu ba. Dan su zan iya sauka zuwa kowane irin matsayi. Amma ko da wasa idan aka taba su ba sauya tunani ba jinkirin dakika ba wata magana nan take idan ne san fada sai bango ya kyace. Sanya shi je bayar da hakuri kamar daukar selfie ne a gaban jirgin kasa mai tahowa. Hoto zai dauku gangar jiki za ta nuku. Haka ne yalla bai. Ko da ma ce ya bada hakurin madadin jirgin gingimari ce. Rama, shin ka bada hakurin kuwa? Wani hakuri kuma anti, da zan dafa kafafunsa ne ma, shine ya dage su. Kawai sai na bada hakurin a takarda. Muka fiye ce. Yaya? Ya ko iya sauye zance.
abin ya zame masa jiki in dai sauya labari ne ya muka iya. Bayan suna suka yi ba daidai ba me na ba su haƙuri? Me yasa baka sambaɗe su ba? Hakan bai mana ba. To ya na iya anti? Ganin su kawai ne kafafu suka fara kirma, hawaye suka fara zubowa, zuciya tana bugawa. Tamkar kaza da ta gaji ta kwanta a cikin mai aka fara soya ta. Ƙarshe sai ga ta a kyafe. To haka lamarin ya kasance. Haka lamarin ka ya kasance? Ko kuma nasu? Wato gaya miki anti? Ka bar wannan maganar tukunna, ka anta ya wannan. Nagode. Ka fita baka ci komai ba, ka ci. Kuna ciyar da damisa ne ai. Ku bashi, ku ciyar da shi sosai. Ya na ganka wani iri. Fargaba nake in na kalle shi ga yatiri. A duk lokacin da muke tare da jarumi, mu ma sai mu ji jarumtar. Amma shi tashi jarumtar razana ne take. Ya kawu, ya nan wurin, ya nan wurin, yawa kawu. Ye kawu. Duk abin da Rama zai yana yin sa ne da kyau. Kai ma ka san haka. Kullum zai yi bacci da tunanin mu a ransa. Kuma in ya farka, da mu yake fara farka a ransa. Haka ne. Haka ya sadaukar da yarantarsa don mu yi karatu. Ya tsaya mana don mu girma a rayuwa. A duk lokacin da muka shiga wata matsala, sai ya shige gaban mu ya fuskanci ko da mutuwa ce. Idan wani abu ya same shi fa. Idan ba murfi a robar lemo ko ba abu mai nauyi akan takarda, iska ce ke kwashewa. Me yasa zan yi aure anti? Kun samu wata riga dufure. Wannan shirin din na me haka? Sa maballin nan. Naki. Nace ka sa. Naki din. Wai me haka? Ka dai san yadda ƴan matan yau suke. Kamar ya? Za ka gani taho. Haba anti. Nace ka zo ka gani. Kamar ya, sai mu kyale wanda ya fyaɗe kenan? Da muka ce ka kamo shi aije wasu labarai ka bamu. To mu za mu kama shi mu mazge shi sallan mu turo ma shi. Daga nan ka rubuta rahoton naka. Mai gida, bayani na yayi ba? A koda yaushe Poppy ta yi anan angon sun zo. Sanu. Barka dai. Wannan ba madabi bace shugabar kungiyar mata. Kullun a shirye-shiryen talabijin da gargazar maza take. Amaryar yar ta ce kenan to. Wane ne angon anan to? Gashi na. Shi ne wannan? Ku je ku zauna, zan kirawo beban a waya. Sannu mama. Yawwa bebi. Me kike yi to? Ina kammala motsa jikina ne. Yanzu nan, ki zo angon da ahalinsa suna nan. Nan da minti 10 zan canza kaya sai in sako. Ba buƙatar hakan, ki zo a yadda kike. So mama. Kuna ji ko? Mulke fuska da kwalliya da shafe lebe da jambaki, sanya sarƙoƙi da keɓewa a gefe ana wasu maganganun munafurci, da cewa daga baya za a kira bayan an gani ba ma yi. Ga dai baby. Baby, wannan shine yaron ku kalli juna. Ku kalla ba? Gulman banza. Kalle ta ma. To kallon ya isa haka. Me aikinka? Ba abu ne da yawa ba. Kullum ina nan. Kana nan? To nawa za ka iya biya? Biya kuma? Ma'ana nawa za ka biya sadaki? Sadaki? Kana ji ba? Idan ba za ka iya faɗa ba, to bari ka ji yanzu. A kasuwa ko? Maza 10 ke rububin mata 6 a neman aure. Karanci. Ubangiji wace shakwa ke na shiga haka. Shin, da suka yi karanci ba suke karɓar sadaki ba? Yanzu mu za mu karɓa tun da muke karanci. A ajiye wannan magana tukun. Jinan yaro, akwai shari'an da sai an bi kafin a yi auren nan. Da fari, ya takar ta haihu sama da 2. Na 2, karfe 9 dare take bacci, kuma ba za a tashe ta ba. Na 3, karfe 6 na safe take tashi sannan ta buƙaci kofi. Ka iya hadawa? Ban iya ba. Ka koyo. Tana motsa jiki da karfe 9 na safe. Za ta sha kwalba 1 na ruwan lemon tsami. Ka iya hadawa? Ban iya ba. Ka koyo. Tana son riritawa. Ka iya riritawa? Ban iya ba. Ka koyo. Kaddara bayan aure, yau da gobe ta sa ka kosa. Sai kuma ka amsa kararrawar wata ko? To kararrawar ka za ta fashe, ka shirya to. Ko da wasa idan ka je kana kula wata a WhatsApp ko? In ma a Facebook to za ka rasa fuskar sawa a Facebook. Sai ka shirya to. Baby na takan ji ba daɗi ta zo waje na. Ya za ka yi kenan? Sai in zo in bada hakuri. Ka iya ne? Na iya, har ma na ba wani kwanan nan. Wa kenan? Bari nuna mata kawai. Amma yaron ya miki ba? Taya, ba sai an gama da gundarin magana ba. Me gundarin maganar kenan? Ga rahoton lafiyar yata nan. Ina na yaron ku? Rahoton lafiya kuma? Ba da alƙaluman taurari ake amfani ba? Me a ilimin tauraron? Addoyi sun wadatar a kansa ai. Lafiya muke bukata. Kun zo da rahoton yaron ku ko a'a? Babu ne? Ba matsala. Dr. Sarsam, ana bukatar ka anan. Karka da babu komai. Malama, wannan jinin na gwaji ne ko kuma na agaji? Ya kawai sai kwasa kike yi? Yadda kai ritaya kai shiru. Amma yaro,
ka ce baka komai. Ta yaya zaka ciyar da ita? Da yake dai bar shirme, ka gaya min ta yaya zaka kula da ita to? Kai ram. Ina mana zo ya haƙuri. An tuku kyale ni, ta yaya zan ciyar da ita ko? Daidai nake da ke wallahi na. Ya isa. Shikenan to shikenan. Ya isa. Kowa ma zai yi waɗannan. Kai nake so na ji ya za ka yi. Antina ce. Yau ka shi ci yau ka shi Allah ya sa ka yi na tare da ba tarbiya ba a'a kawai. Ya ne? Shine wanda yawa wannan yarinya fyaɗe. Kai, mara mutunci wato kai ne ko? Amshi! Ta, ki ta murmura kenan. Ai daura wannan aure daidai yake da kurkure baki da turare. Kai hakan dan kamshin baki? An barkar dadewar baki. Wannan fashi ake kira ga koshi ga kwanan yunwa. Garin neman gira an rasa idanu. Ku bar wasa mana ku kuɗe meye abin yi. Duba wannan ba. Babban yaya mai kace? Batun wannan aure da kuskure. Kwarai. Me ya kuskuren a ciki? Misali, idan wani saurayi ya zo wajenmu akan cewa zai aure 'yarmu, ba mu san irin halayensa ba, ba mu san lafiyarsa ba, haka zalika ɗabi'unsa. Amma kuma idan wani ya zo da bayanin cewa ga wani yaro nan ɗan gidan mutunci ya kamata a bashi aure, sai ka ga mun yadda an yi. Amma kuma yau da kullum ce za ta tabbatar da gaskiya ba? Auren wannan zamani nawa ne suke ɗorewa? A gani na ba ta da laifi akan tsarin auren 'yarta. Abu ne a fili. Kun san me yasa na ce haka? Babu wanda yake komai akai sai dai kawai idan aure ya lalace, a ji ba a ji daɗi ba kurum. Ita mataki ta ɗauka. Madadin shiga damuwa daga baya, idan abu ya lalace a zo ana ta kai kawo a kota ana husuma, shi take gudu. Ba tana haka don gyara iya rayuwar 'yarta ba ne. Tana haka ne don gyara rayuwar yaran da za su zo a gaba. Tana kan daidai, ku bar duk zancen nan. Ya kamata ka yi auren. Rama, kana son auren ko a'a? Gaskiya ni dai ba na so. Ka sake tunani sai ka faɗa. Ina son yarinyar, amma dai ba na son auren. Sai ka faɗa mata to. Wace yarinyar? Wayo, yaushe ta zo? Hala tana so ku yi magana ne. Ku je ciki ku yi magana. Yadda abubuwa suka rikice, ba zan je ba. Kai da ka gagari jama'ar gari ma? Me yarinya za ta iya ma? Je ka. Yan jagali a can, mata nan, kasar da ta yi yawa. An ta gaskiya. Tafi da shi yarinya. To antina, baka ji komai ba da ka rike ni haka? Da kamun, haka ma baka ji komai ba? Ba abin da ka ji ka ture ni haka? Ka kira lamba da kanka sannan ka ce ka saba lamba? Sai ka gaya min me yasa baka son auren? Kawai sharadin da baba ke tsa ne bana so. Kamar me kenan? Da tace karfe 9 zaki bacci shikenan. Mun ne abu ne wannan? Tun safe ba muna tare ba? Aikin me kake? Oh, haka ne fa. Kinga, ban iya hada kofi ba. Ka koya? Ha? Koya kamar yato.